falalar kwanaki 10 na zulhijja. Waɗannan kwanaki guda 10 saboda falalarsu Allah ya rantse da su, dan ya ce wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr wal layli idha yasr. kaga ina rantsuwar wa layalin mai khalas. Allah ya ce ya rantse da al fajr, ya rantse da kuma ainihin dararen nan guda 10. sai suka ci darare guda 10 su ne kwanakin 10 farko na zulhijja. da fata an gane ko yawa. wannan shine mafi yawan malaman tafsiri abinda suka tafi akai. layalin ashar suka ce kwanakin nan guda 10 na zulhijja. haka ibnu kathir shi ma ya faɗa, yace kuma wannan ita ce magana ingantacciya. to in har Allah ta'ala ya rantse da waɗannan kwanakin, to Allah baya rantsuwa da wasu kwanaki sai da muhimmancinsu. in Allah ya rantse da abun na da daraja ne. aka ga ya rantse da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace la'amruka innahum lafi sakratihim, ina rantsuwa da rayuwarka ya rasulullah, mutanen Lut lalle suna cikin dimuwa da fagamniya. an gane ko? to da haka wannan kwanaki na da matukar daraja. to akwai kuma ayyamun ma'lumat. an gane? domin Allah ya faɗa a cikin suratul hajj, yace wa'adhin fin nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amik liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم. كاغا الأيام المعصونة أنهم كوانكين. cikin suratul fajr da suratul hajj an nuna mana darajar waɗannan kwanaki. sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi bayanin da ke nuna shaida akan falala kwanakin nan guda 10. fa'an jabirin an samo daga jabir Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallam. annabi ya ce fadlu ayyamid duniya ko ayyamul ashar, mafificin kwanakin duniya duka. kaji ba kwanakin nan guda 10 na watan babban sallah. sai suka ce to 10 ƙarshe na kuma ramadan fa. sai suka ce su kwanakin ramadan na ƙarshe in kana maganan daren ne to babu wanda kai su daraja, saboda a ciki ana da lailatul qadr khairun min alfi wata 1000. mun yi lissafi shekara 83 kenan fa. wannan ya ishi falala da daraja game da darakin na ramadan. amma idan kana magana yini ne a rana, to babu kuma ranakun da suka kai 10 nan na zulhijja daraja. 1 ga watan babban sallah, 2 gare shi, 3 har ranar da za mu yanka layya, alhazai sun dawo daga arfa. waɗannan kwanaki Allah ya rantse da su. aka ga bai rantse da ran ramadan ba. su da wannan nasu matsayin in kana maganar dare ne. amma hadisin na cewa mafificin kwanukan duniya duka kwanakin nan guda 10. Allah ka samu dace ya Allah. an gane ko? sai aka ce ya Rasulullah, yanzu babu kwanakin da suka kai su daraja? sai ce wala mithluhunna fi sabilillah, ina babu wanda suka kai su. sai ce in kaga mutum yayi aikin da zai kama mai ladan wanda ya wata ibada a kwanakin nan, sai mutumin da ya fita jihadi fuskarsa ta yi busu-busu da ƙura wajen neman yardan Allah. ashe kwanakin nan da muke tunkara musulmi ɗan gata ne. Allahu akbar. Allah fa wanda Allah ya tanadan masa garaɓasa upon garaɓasa upon garaɓasa, sai in ka tankaba da alkhairinka ko kai kasala.
yanzu da ramadan ya wuce, yanzu ba abin kunya bane a ce mutum ramadan ya wuce na wani mutum bai ko tsayuwar dare ba, tsayuwar dare ba kai ba, ramadan ya wuce. ina son tunatar da bayani, annabi na cewa ya ce amin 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 sa uku. Suka ce ya manzon Allah wani? Ya ce mala'ika jibril ne, ko kuma sahabbai ne suka ce ya manzon Allah ka mun ce amin, dan ka ce Allah ya wulakanta shi. Sahabbai suka ce amin har sau uku. Waye sai ce duk mutumin da ramadan zai zo har ya wuce bai yi abin da Allah zai kalle shi yadda da shi ba. Aikin ya ce da wanda za a kira ne a gaban shi bai min salati ba. shi yasa kullum harshen mu sallallahu alaihi wa sallam. Na uku ya ce da wanda zai tadda iyayensa shekaru sun kama su bai yi abin da'a da sanya masa albarka ba. To kaga ramadan ya wuce, to kaga da ramadan ya wuce ga kuma ibada ta sake zuwa, ga rabasa round the clock. Kullum muna da hanyar da zamu jefa ayyukanmu na alkhairi zuwa asusun ajiyarmu na nan lahira. To kaji abin da ya faɗa game da wannan hadisi al-Bazzar ya rawaito da Ibn Hibban Ibn Imam al-Albani ya inganta shi. An gane ko? Wato ya jero darajojin wannan daren ne ko kwanakin. Yace darajojin su ne kamar haka. Da farko dai akwai ainihin Allah ya rantsuwa da kwanakin. Na biyu Allah ta'ala ya kira su alayhim ma'lumat kamar da muka ji ayar. Na uku manzon Allah ya ce su ne mafifitan kwanukan duniya gaba daya. Na hudu a cikin waɗannan kwanaki da za mu shige su ne ake da tsayuwa arfa. Tsayuwa arfa addu'ar da ake yi, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi arfa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahu ala kulli shay'in qadir. Mafi tsadan addu'a gaba daya addu'ar ranar arfa. Yace mafificiyar addu'a kuma wanda ni na faɗa da annabawa kafin zuwa na ita ce wanda kuka jinna. To tambayar ita ce, ita wannan addu'ar ga waɗanda suke tsayuwa a wurin ne ko kuwa har wanda bai je aikin hajjin ba shi ma har da shi? Magana mafi kyau, ko kai da baka je hajji ba har da kai, domin cewa wa khairu du'a'u yawmi arafa bai ce lil hujjaji ba. Da an faɗin sa to shikenan ban da kai. Kaga ai azumin arfa wanda ke filin ba zai yi ba, ko kuwa duk wanda ke filin arfa in yi azumi a ya sabi Allah. Amma waɗanda ke gida ba su je ba to su za su yi azumin wannan ranar, domin azumin ranar na kankar zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Ya sala ka ji fa, idan ka yi bara zunubanka an yafe, wata shekara an sake yafewa. Sai dai a kullum mutum ya mai da irin waɗannan nasoshi wurin ganganci, sai zama dafara a kafar yaro santsi. Araftun? So kun ga daga cikin falalar wannan kwanaki ranar arfa, ko ba a ce wani abu ba kawai waɗannan kwanaki guda 10 ai sun gama samun daraja saboda Allah ya keɓe ranar da arfa, kamar da ya keɓe kwanaki 10 na Ramadan da lailatul tsayuwa arfa. Ibadallah, an ce babu ranar da Iblis ke kuka da kururuwa da bakin ciki irin ranar. Kaje ka tsaya a rumfarka a filin arfa kana ta addu'a a wata irin shiga da ta kama da likafani. In ka ga mutane suna tururuwa daga filin arfa, wallahi sai ka ga wani abu ya kama kana kamar razani, tsoron ubangiji. ka ce to nan fa da mai mulki da wanda ake mulka, da malam da wanda ake, kowa ga sunan bai ɗaya, kamar faran dango, kamar tashin kiyar. haka za su tafi su je su kwana a filin Allah Muzdalifa.
ba Allah ba isa wannan. Wani inda zai kwana a filin Muzdalifan nan in ka ga wajen kwanansa a gidansa kai ba ka je kusa da wurin ba saboda ya isa ne, amma gashi nan kwanci.